Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abubakar Awal Bashir. Mata masu bleaching. Ba ce miki farare ne kyawawa. Yau kina baka gobe kin koma fara. Ba kala ne yake bambance kyawun mutum ba. Kyau daban, launin fata daban. Akwai mutane wanda suke da belief cewa idan sun canza kalar fatansu sun koma farare, su sun ƙara kyau. To kwata-kwata a duk wadda ta tashi daga baka ta koma fara wallahi buni ta yi. Sai da in ba a gaya muku gaskiya ba. Akwai melanin wanda Allah ya riga ya sa shi a cikin fata, wanda shi yake da responsiveness na coloration na skin. Idan kana da yawaitar melanin, yawaitar bakin ka zai fito a fili. Idan kana da karancin sa, hasken ka zai bayyana a fili. To mutane da yawa sun dauka cewa idan suka yi bleaching suka goge wannan melanin din da abubuwa da yawa da yake a cikin skin din su, wanda yake ba su kariya da yawa, sun dauka idan suka goge wa yadda abubuwan kyau suke karawa. To matsalar shine fata fa ba a sayar da ta bature. Akwai wani case da na gani a Bons and Plastic na wata mata wadda ta samu kuna, wadda ta dade tana yin bleaching sosai. Da ta samu kuna da ruwan zafi, ruwan ya zuba a jikinta ne, kuma a history taking din da aka yi, matar ta dauki lokaci tana bleaching wanda ya kai akalla shekara 10 tana yi. Saboda da kaga kalan fatan nata ka san cewa wani ruwan zafin ya tafi ya taba har cikin tsokokinta. Saboda menene? Babu integrity na wannan skin din, ya rasa abubuwa da yawa. To dan Allah idan ka fara ka dina, ka fara maintain skin ɗinka. Akwai blessing da yawa a cikin fatan nan, akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya koyi a cikin fatan nan wanda ba mu sani ba. Ita riga ce wanda in ta yanke sai kaga ta haɗe da kanta ba tare da an sa mata magani ba fa. In ta buɗe duk wani abu, ruwa, rana, datti, komai in ya zo a kanta yake ƙarewa. Wanke ta da dawo kamar sabuwa. Babu inda za ka ji a siyan ma da wannan abu. Don Allah idan kana da fatan ka kai maintaining lafiyanta ta zauna lafiya. Don abu ce mai tsada.